بسم الله الرحمن الرحيم ودبر متونا ماكم ذات يما غناني أكان أيكي ده هنكلي وجنب هم ترنسي إمام أبو حنيفة ده مكران ترسا قودياتا تبتغ الله أبنجد تالكي واند أجكي لتافن سمي جرما يكي تشيوا كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولي الألباب معنى لتافي نمي البركة ده مكسوكر مكا saboda su yi tunani na tadabburi game da ayoyin cikinsa masu hankali kuma cikinsu su astu ina shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kadai ba shi da abokin tarayya ina kuma shaida cewa lallai shugabanmu kuma annabinmu Muhammad bawan Allah ne kuma manzansa ya Allah ubangiji ka kara masa tsira da aminci da albarka shi da alayansa da sahabbansa da duk waɗanda suka bi tafarkinsu da kyautatawa har zuwa ranar sakamako bayan haka lalle addinin musulunci ya muhimmanta hankali yanda ya kamata saboda hankali ne majingina taklifi haka ma kiyaye hankali yana cikin manyan manufofin shari'ar musulunci ɗaya daga cikin manyan ka'idoji kuma ginshiƙai guda shida da shari'o'i da addinai suka hada kansu wurin ba su kariya lalle ubangijinmu ya shiryatar da mu zuwa ga yin amfani da ni'imar hankali wajen yin tunani da lura game da zahirin halittun Allah domin mu samu mu gano girmansa mai girma da ɗaukaka da kuma kadaituwarsa Allah madaukakin sarki yana cewa inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab ma'ana lalle a cikin halittar da Allah ya yi wa samai da ƙasa da abubuwan da suke cikin su na kwarewa da gwaninta da sabanin da dare da rana suke da shi na haske da duhu da tsawo da gajarta akwai bayyanannun ayoyi ga masu hankalin da suke iya riskan kadaituwar Allah madaukakin sarki da ikon sa haka ma Allah madaukakin sarki yana cewa wa min ayatihi khalqus samawati wal ardi wa ikhtilafu alsinatukum wa alwanikum inna fi dhalika la ayatin lil alimin ma'ana a cikin ayoyinsa akwai halittar samai da ƙasa da kuma bambancin harsuna da launin fata da kuke da su lalle akwai manyan ayoyi game da haka ga masu ilimi masana duk mai bibiyan bayanan alkur'ani mai girma wanda ya zo da su zai iya riskar irin yanda Allah mai girma da buwaya yake kwadaitar da hankalin dan adam zuwa ga yin tunani da salo iri-iri irin su inda Allah madaukakin sarki yake cewa ko za ku zai sanya ku zama masu tunani shin ma me zai hana ku yi tunani game da mutanen da suke tunani game da mutanen da suke hangen nesa game da mutanen da suke fahimta duka waɗannan ayoyi ne da suke kira zuwa ga dan adam ya yi tunani duk wanda yake yi wa shari'ar musulunci kallo na lura zai iya gani irin yanda ta kwadaitar zuwa ga yin aiki da hankali ta hanyar yin ijtihadi da fitar da hukunce-hukuncen shari'a daga cikin dalilan da suka zo dalla-dalla abinda yake kaiwa zuwa ga sauƙaƙawa mutane rayuwa ya kuma gyara al'amuransu na duniya da lahira tare kuma da kiyaye tabbatattun abubuwa na shari'ar musulunci mai daraja ko ginshiƙan da ba sa sauyawa waɗanda ba a taɓa su annabinmu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa idan shugaba ya yi hukunci na ijtihadi sai ya yi daidai to yana da lada biyu idan kuma ya yi ijtihadi ya yi kuskure to yana da lada ɗaya babu shakka kan cewa Imam Abu Hanifatun Nu'man Allah ya ƙara masa rahama mai shahararriyar mazhaban nan ta Hanafiya jagora ne na makarantar da take aiki da hankali wajen fahimtar nassoshin addini Allah madaukakin sarki ya azurta shi da cikakken hankali mai kiyayewa ba dan bi ta zaizai bane bai kuma tsayawa akan doran nassi hasali ma duba yake zuwa ga manufofi da abubuwan da nassi ya nufi tabbatarwa saboda haka ne ya zama shugaba kuma jagora a makarantar aiki da hankali wajen fahimta da ta'amuli da nassi Allah ya ƙara masa rahama abinda har ya kai ga malamai suna faɗin cewa gaba ɗayan mutane suna yin kalacen su ne a fiqihin Imam Abu Hanifa lalle Imam Abu Hanifa Allah ya ƙara masa rahama a fiqihunsa ya kula ƙwarai da gaske da zamani gami da wuri da kuma yanayin da mutane suke ciki da al'adunsu da ɗabi'unsu sai kuma ya zama cikin waɗanda suke yawan aiki da ƙiyas da ihsa istihsan da urfu
ya kuma yana kuma mai karfafa hujja da hadisin sayyidina Mu'azu Allah ya kare yarda da shi lokacin da annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya tura shi Yaman yace masa da mene zaka yi hukunci sai yace da littafin Allah madaukakin sarki sai yace idan baka sami hukunci a cikin littafin Allah ba fa sai yace da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam sai yace idan baka sami hukunci a cikin sunnar manzon Allah ba fa sai yace zan yi ijtihadi da ra'ayina sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yace lallai na gode wa Allah da ya datar da dan sakon manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da dai sauran hadisai da suke kwadaitarwa zuwa ga yin aiki da hankali wajen fahimtar nasoshi karkashin manyan manufofin shari'a da suke gama komai da komai godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai tsira da aminci su tabbata ga cikamakin annabawa da manzanni shugabanmu annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da alayansa da sahabbansa baki daya lallai addini sun zo ne domin su sanyawa mutane jin dadi ba domin su wahalar da su ba Allah madaukakin sarki yana cewa taha ma anzalna alaikal qur'ana litashqa ma'ana ya taha ya annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ba mu saukar maka da alqur'ani domin ka wahala ba haka ma Allah madaukakin sarki yana cewa وما جعل عليكم في الدين من حرج معنى الله بي سنيا مكو وتوهلا اتكين الدين المسلم شبا حكما الله مدعوك كين سركيانا شوا يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر معنى الله مدعوك كين سركي للي سوكي يكي سو مكو بايا سوكو دوهلا باعتوا بيوا النبي صلى الله عليه وسلم زادي اكان ابو بوا قدابيو با face ya zabi wanda yafi sauki matukar dai ba sabo ne bane idan sabo ne yafi kowa ne santar sa saboda haka babu wani da zai sanya a wadi babu wani dalili da zai sanya a wadata da aiki da hankali wajen fahimtar nasoshi da kuma wurin aiki da su da wurin saukar da hukuncin Allah a wurin da ya dace a aikace lallai muna matukar ƙara tabbatar da cewa ya kamata malami ya zama ya san al'amuran zamanin sa da sababbin abubuwan da suke faruwa ya kuma san yanayi da halayen mutane da al'adunsu saboda ya sami daman bayar da fatawar da ta dace da yanayi game da hali da zamanin da aka yi mata fatawar a ciki ba wai ta yi daidai da zaman na ko wurare na daban ba duk wanda ya baiwa mutane fatawa ba tare da la'akari da yanda zamanin su da garin su da ɗabi'ar rayuwar su suke ba to ko babu shakka ya bi jira da rayuwar su zuwa ga wahala game da takura a daidai lokacin da shari'ar musulunci shari'a ce da take cike da ta ginu kuma akan sauki da yalwa da kuma dauke damuwa ya Allah ubangiji ka kara mana fahimtar al'amura addinin mu ka kiyaye mana kasar mu da sauran kasashen duniya ka yi salati da aminci da tsira ga shugaban mu annabi Muhammad da alayansa da sahabbansa baki daya wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh